To, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yau ina ɗauke da tsaraba wadda zan raba ma al'umma musulmi baki ɗaya. Wannan tsaraba ita ce mutum za ka ji yana maganar cewar ni gidana an mun jifa, ko ni gidana aljanu suna damuna, ko gurin aikina ban iya zama a cikinsa, ko masana'antata ban iya zama a cikinta, ko duk lokacin da zan zo guraren aikina gabana yana faɗuwa, ko duk lokacin da zan zo gidana gabana yana faɗuwa, ko duk lokacin da zan zo masana'antata gabana yana faɗuwa. Mun ba da sauya, mun ba da sassaƙe, mun ba da itatuwa bakin gwargwadon misali. To yau ga wata tsaraba wadda zan ba da, wannan gashi ne ake nema. Gashin kuwa ba na komi ba ne ba, gashin wata tsuntsuwa wadda Allah subhanahu wata'ala ya halitta wadda ake kiranta da suna makwarwa. Wannan shi ne gashin makwarwa. Wannan shi ne gashin makwarwa. To idan yawan fargaba yana damunka, ko a gidanka, ko a gurin aikinka, ko a masana'antarka, bakin gwargwadon misali sai ka yi ƙoƙari ka nemi wannan gashi na wannan tsuntsuwa wadda Allah subhanahu wata'ala ya halitta, tana ɗauke da manya-manyan sururruka, sai ka nemi gashinta. Aƙalla ba a ƙasara ba kana iya samun gashin nata ko gaba ɗaya, ko kuma ya kai ga kasancewa ka samu ƙwara 14, ko ya kai ga kasancewa ka samu ƙwara 24. To ana yin amfani da shi kamar haka: za ka nemi garwashi na wuta. Idan a gida ne ana buƙatar ka yi ka ƙona wannan gashi na wannan tsuntsuwa makwarwa. Idan a wajen sana'a ne ana buƙatar ka yi ka ƙona wannan gashi na wannan tsuntsuwa makwarwa. Idan a gurin aiki ne kana iya ka ƙoƙarin ka ga yanda za ka yi ka ƙona wannan gashi na makwarwa. Duk inda za ka je ɗin, inda in ka je guraren ba ka samun nutsuwa, inda in ka je guraren gabanka na faɗuwa. In mace ce za ta ce da na shiga gidan mijina gabana ya kama faɗuwa. In namiji ne zai ce da na shigo gidana gabana zai kama faɗuwa. Ko yayin da zan tafi shagona gabana zai dinga faɗuwa. Ko yayin da na zauna cikin shagona hankalina na tashi. Ka yi ƙoƙari ka jarraba wannan sirrin bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za ka ba mu labari. Gashi ake nema na wannan tsuntsuwa makwarwa. Allah ya halicce ta tana ɗauke da manya-manyan sururruka. A daure a jarraba.